شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bayan haka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su kara tabbata ga Allah madaukakin sarki magagin halittar mu mamallakin mu wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum shi kadai ya cancanta abauta masa. Muna masa godiya da ya kaddara haduwar mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan cibiya ta ilimi mai albarka, masallacin gidan marigayi Alhaji Shehu Awak, Allah ya ji kansa da rahama, majalisin babanmu a Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, majalisin da aka dade ana karantar da mutane addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Yau wuni na 20 a cikin watan Ramadana, hijira annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, 20 ga watan 3 2025 a kirgen miladiyya. Wannan wuni shine wunin mu na ƙarshe wanda daga shi za mu shiga goman ƙarshe. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da arzikin da ake samu a cikin goman ƙarshe. Na samu gayyata a wannan majalisin da ba zan iya ƙin zuwa ba a ƙurarren lokaci, domin a jiya Farfesa Mansur Isa Yalwa jiyan ma har an sha ruwa yake sanar da ni cewa ni zan zo wannan majalisin yau. To saboda abu guda biyu yasa ba zan iya ƙin zuwa ba. Na farko dai majalisin mamanmu ne, ko ban zo don farfesan ba na zo don mama. Abu na biyu, shi ma prof din yana da girma a wajena, yana da matsayi wanda shi ma bai kamata watsa masa ƙasa a ido ba. To wannan abubuwa guda biyu yasa dole na karɓi wannan gayyata a ƙwararren lokaci. To amma yadda na karɓa da haƙuri, kuma dole ku karɓa da haƙuri, tunda yadda aka gaya mu a ƙwararren lokaci, ni ma bai Allah ban shirya wani abu wanda zan iya gabatarwa a majalisun ba. Allah maɗaukaki ya mana albarka. Wato ɗan abin da ya zo min ƙwaƙwalwata yana da alaƙa da goman ƙarshe ɗinnan da za mu shiga, da kuma yana da alaƙa da karatuna na tafsiri na jiya. Sai nake so in gwama wato goman ƙarshe da kuma abin da muka tattauna jiya a majalisunmu na tafsirin alkur'ani mai girma. A su wannan goman ƙarshe dai da ni da ku duka mun sani, a duniya Allah maɗaukakin sarki bai yi wasu dareku da suke da daraja kamar su ba. Da ni da ku duka mun san wannan. Sannan ni da ku mun yadda waɗannan dareku wanda Allah maɗaukaki ya arzuta shi ya shige su, ba mamaki ya zama na cewa shi ne last chance ɗinsa a rayuwarsa da zai samu. Ba mamaki wannan goman ƙarshe in Allah ya arzuta mu da su, ba mamaki wasu goma ba za a yi da mu ba. To sai nake ganin wajibi ne a cikin wannan goman ƙarshen, duk da cewa dukkan nau'in ibada ana so ka yi karatun alkur'ani, ka yi sallah, ka sada zumunta, ka yi kyauta, ka yi sadaka, duk abin da ya kamata ka yi. To amma akwai wani abu guda ɗaya da nake so mu mai da hankali a kansa, da ni da ku duka mu ɗauka cewa wannan shekarar yana daga cikin mafi muhimmancin aikin da za mu yi a cikin waɗannan goma namu na ƙarshe, wanda in Allah ya yarda
ina ganin cewa idan mutum suka zama ko gomansa na ƙarshen iya rayuwarsa kenan ba zai sake samun wasu ba, ko a lahira ba zai yi nadama ba. Hadithi ne cikin musnad na Imam Ahmad da sunan na al-Imam Abi Dawud da sunan na Ibn Majah da sunan na al-Imam al-Baihaqi. Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah yace hadithin yana da kyau in an tattara hanyoyinsa. Wani mutum daga kabilar Banu Salima ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yace ya ma'aikin Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima? Yace ya ma'aikin Allah, tambaya nake, shin akwai wata kyautatawa da zan yi a duk lokacin da aka ce kyautatawa iyaye kullum za mu yi ta tunanin cewa iyayen suna raye ne. Bahaushe har ya zama al'adarsa, shi idan iyayensa sun mutu ba wata matsala tsakaninsu, ko wani ne ya masa laifi sai ce oho dai ni dai na gama da iyayena lafiya. Shi yana ganin ya gama ne, alhali bai gama ba. Domin da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama na biyayya da kyautatawa da zan yi wa iyayena ba'da mautihi, ma bayan mutuwarsu, sai ya ce na'am akwai. Wannan points ɗin na farko mu kula da shi. Iyaye ko sun mutu suna bukatan kyautatawa. A cikin albarkar da Allah maɗaukaki zai yi miki in Allah ya yarda, ki samu waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe, me kika shirya zaki yi na kyautatawa iyayenki? Ko kawai kanki kika sani? Kin yi tanadi wa kanki, zaki roki kaza, zaki roki kaza, zaki roki kaza, kin yi shiri daga cikin abin su ne sababin zuwanki duniyan nan, wanda ta sababin su Allah madaukake kawo ki, wanda saboda muhimmanci ta girman su Allah madaukakin sarki ba a samu wani abin da yake yawan hadawa da haƙƙinsa na bauta kamar kyautatawa iyaye ba. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka an ashkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Duk waɗannan Allah madaukakin sarki zai faɗi haƙƙinsa ne, sai kuma kawo na iyaye, saboda Allah madaukakin sarki shi ya halicce ni, ya halicce ki, ya samar da mu a wannan mu ne sababin ta hanyar waɗannan iyayen. Da haka yake tuna mana bayan haƙƙinsa sai tuna mana haƙƙin iyaye. Allah shi kadai ake bauta, sannan kyautatawa kuma iyaye su ne a layin gaba. To iyayen da suka mutu, menene abin da muka yi shirin zame musu? La'alla waɗanda suke raye tun daga farkon Ramadanan nan muna ta musu hidima, mun sayo kaza, mun ga abu mai kyau mun siya, mun ga abin kwaɗayi mun kai musu, mun ga abin sha'awa mun kai musu. Waɗancan da suka tafi su mun gama, ba wani abin da zame musu. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa bayan sun mutu ma akwai bukatan abisu da kyautatawa. Yace na'am, as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma wa infadhu wa'dihima wa silati rahimihima allati lam ikrami sadiqihima. Abubuwa guda 5. Abu na ɗaya daga ciki, yi musu addu'a. Me kika shirya zaki na addu'o'i wa iyayenki da suka mutu, waɗanda suke da falala akan ki ta hanyar haihuwa, da iyayenki da suke da falala akan ki ta hanyar tarbiyya. Kun san iyaye kala biyu ne. Akwai iyayen da su suka haife ka, akwai iyayen da ba su suka haife ka ba, amma hidimar da suka yi maka ba ta gaza ta iyayen ba.
suna da haƙƙi, su ma iyaye ne, duk da cewa ba su haife ki ba. Wata daga haihuwarta la'alla mamanta ta rasu, waye ta rike ta? Wannan ta cancanci girma ko bata cancanta ba? Wata da aka haife ta sai aka bayar da ita ummanta ko aka bayar da ita gwaggwanta, ita ta ɗauki ɗawainiyar renonta tun tana ƙarama, duk wahalarta ta ƙuruciya ita ta yi mata. Ya kamata saboda ba ita ta haife ta ba ta manta da ita? Ya kamata ba. To addu'a ga iyaye da suka haife mu da iyayen, wannan yana daga cikin aujabil wajibati alaina, mafi girman wajibi a kanmu. Muna cikin kwanaki masu girman nan, to mu tuna irin waɗannan abubuwa, mu tuna mutane masu girma bai musu aikin girma. Hadisi ingantacce cikin sahih Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yace mutum bayan ya mutu bai yi aikin komai ba, amma yakan ga ana ta daga darajarsa, ana ta daga darajarsa. Yace ya Allah, ni fa tunda na riga na mutu aiki na ya yanke, ba abin da nake yi, amma na ga darajarta tana ta karuwa, tana ta karuwa. Sai a mace masa, abin da ya kawo darajarka ta karun nan, duk da cewa ka mutu aikinka ya tsaya, saboda addu'ar da wanan ka yake maka. Yanzu dan Allah, wani irin farin ciki mahaifiyarki ko wani irin farin ciki mahaifinki zai yi lokacin da zai ga an daga darajarsa a lahira, ya tambaya me ya faru, sai a faɗi sunanki a ce wancan ki ne ko wancan ka ne ta yi maka addu'a ya sa ka samu wannan girma. Da Allah, wani irin farin ciki zai ji wannan? Inda a ce ana dawowa duniya, wani irin kallo zai miki, ko wace irin kallo za ta yi miki a matsayin wanda kika bata gudunmawa tana lahira amma darajar ta tana karuwa. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke ganin dukkan mutumin da ya addu'a wa kansa amma ya manta bai yi wa iyayensa ba a lokacin, to bai kyauta ba. Idan mutum ya mutu aikinsa duk yankewa suke, sai guda uku. Sadaka mai gudana da mutum ya yi, ana nan ana amfana da ita, amfana da shi, yana nan ana rubuta masa lada. Ake amfana da shi, kullum ana rubuta masa lada. Ko kuma ɗa nagari da yake masa addu'a. Annabi sai ce ɗa nagari. Ashe ɗa nagari shi yake wa iyayensa addu'a, wanda baya yi wa iyayensa addu'a ba nagari bane. Dan haka ke shirin wani irin addu'o'i zaki wa iyayenki da suka mutu da iyayenki da suke raye, ba wai sai sun mutu a musu addu'a ba. Ke ba kina rayan ba kina yi wa kanki, to ita sai ta mutu ku mata? Addu'a ta fi amfani ne wa wanda ya riga ya mutu, saboda shi ba zai sake wani aiki ba, amma tana amfani da mai rai da barar rai. Sai ya ce wal istighfaru lakuma, da nema musu gafarar Allah. Al istighfaru lakuma, nema musu gafara. Addu'a a dunkule, neman gafara ta shiga cikin addu'a fa, amma sai aka keɓance da aka ce neman gafara, saboda neman gafara addu'a ce ta musamman a cikin addu'o'i. Laifukan da suka yi Allah ya yafe musu, ki ta addu'a. Wa infadhu wa'dihima, da zarta alkawari za su yi ba su yi ba, to yi kokari ka zartar musu da shi. Yana daga cikin biyayya wa iyaye, bayan sun mutu abin da suka yi alkawarin za su yi a zartar musu. Ana yawan samun matsala akan irin wannan, musamman harkar ta kuɗi ce. In dai aka ce alkawarin na kuɗi ne, to yana wahala.
lokacin da uba ya mutu ko uwa ta mutu, ta ce a yi kaza da kudinta, a ɗauki kaza a cikin kudinta a yi kaza, to wannan alkawarin yana da wahalar zartarwa sai da gari, kuma kudin fanata ne nasa ne. Allah ne ya jarrabe shi tun yana rayu bai samu yayi ba, da ya ga jinya ta yi jinya sai ya ce to a ɗauki kashi ɗaya cikin kaza da dukiya ta a yi kaza. wallahi yana mutuwa ya sai ce su basu ji ba basu gani ba. Daga wani masallaci a Abuja wata shekara ana gina masallacin, aka bani tarihin masallacin, aka ce wani bawan Allah ne da ya rasu, ya ce a ɗauki kashi ɗaya cikin 10 na dukiyarsa a gina masa masallaci mai kyau, yana da kuɗi da yawa. Amma da ya mutu matansa 4 da 'ya'yansa, matan guda 3 duka suka ce su ba su yadda ba, da 'ya'ya duka 'ya'ya kan ba. Wata matarsa ce kwaya ɗaya ta ce wallahi ita kuma sai yadda karfin ta ya kare, sai an zartar da wannan wasiyyar da mijinta yi. Ta ɗauki lauya, aka je kotu aka dinga shari'a, ƙarshe ta yi nasara. Shi ne aka cire wannan 10% ɗin, aka zo aka gina wannan masallaci. Ana gina masallacin lokacin aka nuna mashi, ya ce Allah sarki, ya ce Allah sarki, mai yawa ma ba ita ya fi so ba lokacin da yake da rai, ta yi hankalinsa akan wace yake wasiƙa, wai tana son sa. Ya ce wallahi ko bacci ba na iya yi, kaza wallahi tallahi duk manema ƙaryar banza, ai dai mai kuɗi da komai su ne suke so da gaskiya. To irin wannan in kina jin labaran irin abin, wallahi abin ko kare ba zai ci ba. Abu na gaba, wasilatu rahimihima, sadar da zumuntarsu, allati la tusalu illa bihima, wanda in ba sababinsu ba wannan zumuntar ba za ta sadu ba. Ma'ana dukkan dangantakarsu, uwa da uba